larabci za mu fara ne da yadda ake karanta haruffa kafin mu zo magana akan yadda ake hada haruffan, sai kuma mu yi magana akan kalmomin larabci da ma'anoninsu, sannan kuma sai mu zo mu yi magana akan yadda ake hada jumla, yadda ake hada magana a larabci. A lura da kyau, duk harafin da na karanta zan taba shi sai kalansa ya canza. Alif, ba, ta, ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ضاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، هاء، واو، ya. Waɗannan su ne haruffan larabci wanda da su ake haɗa kalmomin larabci, da kalmomin larabci kuma ake haɗa jumloli na larabci. Kar mutum ya yi gaggawa, sannu baya hana zuwa. In dai za a yi, to da sannu za a kai inda ake buƙatan a kai. Yanzu mun ga yadda ake karanta su kaɗai, ba tare da wasali ba, ba tare da wani abu ba. Kowanne daga cikinmu zai yi ta maimaitawa, yana ji, yana kallon kowane harafi, ta yadda duk inda ya ga wannan harafin ya san yadda zai karanta shi in shi kadai ne ba wasali. Yanzu abin da ke gaban mu shine sanin yadda za mu karanta waɗannan haruffan amma da wasali. Muna da wasalin fatha, muna da wasalin kasra, muna da wasalin dhamma. Wannan da kuke gani a kwance, a miƙe, kamar an ajiye kara misali, to duk lokacin da ka gan shi a saman harafi, wannan shi ake kira da fatha. Zaka kira sunan wannan harafin, misalin alif zaka ce alifun bil fatha, alifun da fataha kenan. Hakanan kuma muna da wannan kaman dai kara din amma wanda yake kwance, to shi kuma yayin da ka ganshi zaka ganshi wani lokaci ana sa shi a saman harafi, shine muka ce zaka kira shi da fatha. Wani lokaci kuma wannan karan kaman kara a kwance din zaka ga an sa shi a ƙasan harafi ne. Yayin da ka ganshi a ƙasan harafi, wannan wasalin in yana ƙasa ne ana kiransa da kasra. Za ka kira sunan harafin kamar misalin alif, za ka ce alifun bil kasra, kenan alifun da kasra shine za a faɗi yadda za a karanta shi. Hakanan kuma muna da wannan da kuke gani gashi nan a dunkule kaman wawun, kaman wawu da muka karanta a haruffa, to shi kuma wannan wawu din wanda za ka gan shi kuma ana sa shi ne a saman haruffa, amma ba kaman kara ba, shi yake yana nan kaman an dunkule wani abu kaman wawu. To shi in ka ganshi a saman harafi, shi dama baya zuwa a ƙasa, yana zuwa ne kawai a sama. In ka ganshi a saman harafi, shi ake kira da dhamma, shi ake kira da dhamma. Sai ka kira sunan harafin kamar misalin alif, zaka ce alifun bi dhamma, alifun da dhamma. In alifun suka haɗu da dhamma, shine za a kira mene kenan, to shi ma wannan za mu yi bayani a kansa. Wannan shi za mu kira da fatha in mun ganshi a saman harafi, shine kuma dai in mun ganshi a ƙasan harafi za mu kira da kasra. Wannan kuma da dama a sama yake zuwa, shi za mu kira da dhamma. Fatha, kasra, dhamma. Yanzu mun san yadda ake karanta haruffan larabci, mun kuma san wasulla na larabci da yadda ake karanta su. Darasinmu na gaba zai kasance ne yaya ake hada wasali da harafi, bi ma'ana yanzu in wasali suka hadu da harafi me za su bayar. Fatanmu shine Allah ya amfanar da mu da abun da muke karantawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.